abokaina maza da mata mune muku fatan alkhairi. To yau fa akwai aiki, akwai kayan aiki dole ne ya tsaya in magana a saki maganganu. Akwai YouTube din channel din abokina wai da ake cewa a sa mutane na su subscribing. To mu mutum ɗaya mutum biyu ina ce mai je subscribing ayyawa ne. Ina masoya na daga Aisha Masura Fauziya Raliya da Jimmala da Kandala da Hajiya Saude. Abubakar da Awwal da Sani da dukkan ahalin masoyan kauran mata zan tura wannan bidiyo ko ina. Da Allah ku garzaya sabon YouTube din channel din abokina sirrin mawaka. Za ku san baɗe, za ku mutu a guririn, za ku sha, kun ga ana waƙoƙi, ana na siyasa, ana aure, ana budiri, ana comedy, akwai harkar fina-finai. Kai billahi ladi abokina ko kana da wani kakanka wanda ya mutu, kake so a mai waƙar ta'aziyya da kaje sirrin mawaka kai magana a kyauta za a yi ma. To mai ma abin wani ba da lokaci ya ma an roƙe ku subscribe don uban mutum ya ce subscribe in ba haka ba in yanka kai na san nan yake ko su bi kunnan na da mic din nan din karya su a wuce gurin a banza zan dinga yin comedy kamar wawa buɗe fanfan kasuwa ya kasa rufewa rinka neman subscribe a ce ba za a aboki na subscribe ni na wana yafe a jai mai yanzu wallahi mutum 15 nake so a mai kafin an jima kuma kowa tura mun da mic din to ai abin da masu abin ne yayi ni kan nan ne musa subscribe mutum ne mun wallahi ba abun kunya ta bane in mutum kana ji wa ga ina jin ki ina jin zama zan janye subscribe ba zaki ji me ma kace sirrin mawaka TV wayyo Allah dole ne ai billahi azim la ilaha illa hu idan ba haka ba zan iya mutum fitsari aka ni nan da kuke ji kuna ganin na hawa mutunci garan ba ni nan dan rawa ne ni dan solo ne ni ina hawan bori ina rikidan me ma kace sirrin mawaka TV sirrin mawaka TV madalla shikenan adda aje zuwa kawai a ce tunda baka dauka ba ai ko da kai tsinanni